Is the Dasky of Vista on the mix. Slow down mana dan acaba mun kusa da gidan fa kada ka manta. Ina ce kada a kai ka gidan su ummita. Yan acaban garin nan sun santa. Magana tana jama iyayenta. Tsaya anan mun kawo yarinyan nan ruwa ta jawo dan acaba. Nawa zan baka? 250 ne kawai kudinka. To nan daga ni sai 10 naira. Dauko ka daga can makera to ai ga ma yayan nata. So kai ne yayan ummita wanda ta ci mun kudin makaranta? Wai wani ruwa kuma ta kara kira rabanta da gida. Till last week dan yanzu ma ita muke jira. Yau ba wani jiran jira. Kudi na nake jira. Sai dai in police za ta kira. Malam garin yaya ta ci maka kudin makaranta. Wai ita fan ɗina ce. Ashe yar sane ce DJ Ebiya ce kanwar kace. A'a cousin ɗita ce. To wai ma ya aka yi hakan? Tsautsayi. Baba me yasa ka biye mata?